Albashirinku manyan mata masu capacity, mata iyayen giji, mata 'yan kasuwa, mata masu sarrafa biyar ta koma goma, mata masu dogaro da kansu. Duk collection gyaran jiki na mata ta kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku share hawayenku wajen tallace-tallace na siyarwa ko siyar da fasaharku mai ƙayatarwa. Ta shirya tsaf ta koyar da class na jingle, wato yadda za ki sarrafa kalmomi da muryoyinki ki jawo hankalin kwastomomi ki kuma samu kuɗi. Da wannan ilimi za ki iya tallace-tallace na kasuwancinki da na wasu ma, har ma da sanarwa na biki ko taro. Farashin kawai 2,000 ne kacal. Big collection ta ɗauki ɗamarar koyawa mata 1000 masu rabo da sha'awar jingles da kuma dabarun kasuwanci. Ke dai ki shiga yanzu don ki samu labari. Gani ya koriji, kar ki bari a baki labari. Wannan dama ce mai daraja da girma. Big collection gyaran jiki da ci gaban kai. Kira ta WhatsApp da wannan lambar da ke kan screen ɗin bidiyon nan. Bye bye.